assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a wannan shiri na musamman, wato shirin da aka tsara shi domin a kawo muku har gidajenku irin shirye-shirye da ake yi a nan fada saboda babban bikin nan mai zuwa, wato bikin bada sandan girma mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Suleiman Adamu Tiya. To za mu fara ne daga can cikin fada inda za mu miƙa ku ga malama Aishatu Abubakar wadda za ta yi hira da iyalan mai martaba akan irin girke-girke da kuma toye-toye da suke yi ko kuma suke shirin yi. Saboda haka sai ku biyo ni sannu a hankali domin wannan shiri. Fadin da Ahmed Lami Sirmu Mawanci. To jama'a ga ni a fadin mai martaba sarkin Bauchi kuma tare da iyalansa. Za mu kira game da wannan sha'anin biki da muka sa a gaba wanda muna fatan a yi shi lafiya. Ba hajiya barkanku da zuwa wannan guri. Farin cikin da muke dauke da shi da kuma abubuwan da muka zo mu yi muku tambayoyi akai game da wannan biki da muka sa a gaba wanda muke fatan a yi shi a kuma kare shi lafiya. To akwai shirye-shirye da dama wanda za a yi saboda baki wanda yake za su bayyano daga ko'ina a cikin Najeriya har da ma wajen Najeriya din. To na san akwai shirye-shirye dafe-dafe, girke-girke da kowane irin shiri dai na shagali da aka sa a gaba na wannan biki. To saboda ganin haka ne muka ce ya kamata mu zo mu yi yan tambayoyi game da irin shirye-shirye wanda ake cikin yi. Mun san dai yanzu an fara shirya komai da komai na wannan biki. To saboda haka ne a nan za mu yi tambaya waɗanne irin shirye-shirye ne ake yi game da wannan gagarumin biki da aka sa a gaba na bikin nadin sarki. Shirye-shirye mun shirya kamar masa zuwa nama da ji haka za a so akwai kyasa tura zo da za a yi, akwai alkama za a iya yin tali kuma ana iya nika shi ya yi laushi kuma yi irin wani abinci da ake ce mishi abin gudun kunna yawa duka ana iya shi da alkama. Muna so mu ji bayani ko kan gudun kunna ba saboda za a san shi ba in ba irin wani ba ba. Gudun kunna ana iya surfa alkama din, idan an surfa ana iya nika shi ya yi laushi yadda ya kamata a kuma tankaɗe shi da rariya mai laushi. Wato ba barji kamar na ba barji irin na yin alkaki ba. To idan misali an haɗa kayan miya kamar yadda mutum zai iya yin dafa duka, to a lokacin mutum zai iya murzawa daga ciki, to shine ake ce mishi gudun kunna. Wato shi za a murza shi ne? Za a murza shi a lokacin da za a girka, lokacin za a yi. Ba kamar taliya ba kamar yadda za a yi taliya da shi ba. To na sani dai akwai abinci iri balle ma wanda muka fi alfahari da shi a wannan guri namu musamman shi ne masa sosai. To ko akwai wani bayani da za a yi game da yadda ake shirye-shiryen masa din nan? Kwarai akwai bayani. Shi masa dai an samu dafaffen shinkafa sai a wanke, in an wanke a dafa garinsa, in an dafa garinsa a sake a dafa wani dafaffen shinkafa sai a ɗiba a zuba a kan gari, an zuba a kan gari a dama shi a kirɓa. Bayan an kirɓa kuma an bar shi a sa mishi nono sai ya kwana. Bayan ya kwana sai a samu man gyaɗa kuma sai a zuba a kasko man ya tafaso sai a zuba kullum da shi kenan masa ya yi kenan. Ɗanyen shinkafa ana yi ko ana iya yi da bushashiya? A'a ɗanyen shinkafa ba zazzaɓaɓɓe ba, ɗanye dai ba zazzaɓaɓɓe ba. Da ɗanye shi ake yin masa. Hajiya za mu komo kai. To tambaya da za mu yi a nan shi ne kan magana kamar su soye-soyen nama da an gama su gudun kunna da sauran abubuwa. Na san kuma nama yana ɗaya daga cikin babban abin da za a shirya. Wajen magana naman nan kamar yaya ake shirye-shiryen soye-soyen nama ne? Kamar na dambu ne ko guda biyu? Duk kowanne dai za mu iya so mu ji. Dai dambun nama ne akan in an yi yanka rago sai a yayyanka shi a zuwa a tukunya, in ya nuna ana yi ana daddaka shi da ko murciya ko itace har ya nuna ya laushi. In ya gama nuna ta iya sauke shi a girka kasko a rinka kwaso shi da a
zuba a cikin kaskon sai a nemi wuciya ko itace ana ta tuka shi ana daddaka shi to da haka har dai su ana yi a rinka sa mai don saboda ya sake to da haka har dai soyayya ja sai a kwace an samu dambun nama kenan wannan haka ta ke kwarai to wannan aikace dai gashi an kirkirka abubuwa iri daban-daban kuma aiki ne wanda yake ya karfin mutum guda daya ko biyu ko uku tunda aikace ne na tarin jama'a kamar kuna jin mataye kamar nawa za ku tara waɗanda za su iya taimakon ku a wannan aikace muna iya samun mutum kamar 40 mata kamar 40 wanda yake za su taimake ku a nan za su taimake mu cikin gida to kamar gidan yan uwansa kuma za a iya kai wani ko yan su aikin a gida wato za a raba daidai to ba mu san kuma waɗanda za su zo daga baya to kuma waɗansu suna iya zuwa daga baya masu taimakon na bayan kun samu kamar mutum 40 daga nan ciki kafin ta yi sallama da matan mai martaba hajiya aishatu abubakar ta tambaye su ko yaya suke ji game da wannan buki fata na yadda nake so a yi a tsare lafiya to wannan shine fatan shine babban kowane ɗaya daga cikin yau amma irin yanayin yadda kike jin murna na san kina ciki da farin ciki madalla to amma kuma ya kike jin wannan murna ta ki ya koke ka ai ba sai faɗa ba mun sani abin farin ciki to kuma kun taɓa ganin wani biki wanda yake ya kai wannan wanda za a yi ana yin bukunkuna iri daban to amma ga wani babban biki nan ya fuskanto mu kuna jin kun taɓa ganin wani irin mashahurin biki wanda kuke jin farin ciki da ƙayatarwa kamar wannan ne tsammani don kin ga wannan ya kasance duk za a taru ko ana da ana taruwa a kowane lokaci ba ma za mu iya sani yau a hajiya ko kina da wani ra'ayi game da wannan sha'anin to ba abin da wani zan kara ba abin da ake duka dai muna farin ciki muna fata a yi wannan al'amari lafiya to Allah ya cikin daɗin rai da kwanciyar hankali shi ne yawon fatan kowane ɗaya Allah zai ina ra'ayi game da wannan shi ke na Allah ya sa yawon ya lafiya to amin to madalla wannan ita ce hirar da muka yi da matan mai martaba sarkin Bauchi game da hidimar bikin da za a yi na sarauta in Allah ya kai to a nan a madadin mai filin Abdullahi nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to jama'a wannan biki ba da girma kamar kowa ya sani ba fada kawai ta shafa ba a'a ta shafa kowa da kowa ne saboda haka na zo nan karamar hukumar Bauchi da hira da shugaban hukumar Alhaji Yalwa Jam da kuma ɗaya daga cikin mukarrabansa na tsafta to tambayar da na fara masa ita ce waɗansu irin shirye-shirye ne suke yi game da wannan biki na farko dai muna bukatan kasan za a yi gayyan jama'a da yawa wato tabi da haka muna fatan kowa in ya zo ya yaba mana Bauchi bisa kan tsafta bisa kan kuma yanayin zaman mutanenmu don su da mutane ma muna gaya musu cewa su yi kokari su karbi baki da farin ciki bisa kan babban alherin da ya sama mana na wajen mai girma sarkin Bauchi saboda da haka nan shine muka fi karfi a kai ya zama na kasan a kowane lokacin za ka yi bako ka shirya karbansa da farin ciki ka kuma gyara muhallinka ka gyara wato hanyoyi inda yake wato zai zamo in ya zo zai yaba maka kafin ya gama zamansa duka sai zamo ya zanna a cikin farin ciki to muna faman kokarin yin wannan mutanen Bauchi kuma sun yi na'am da abin don kowa da kiran da muka yi musu a kowane lokaci in ka zaga za ga mutane suna ta himma muna fatan kafin nan zuwa kwana 3 cikin Bauchi in Allah da za ka samu ba wani datti don tsaftacewa gidaje kuma masu shirin baki kowanne ne suna kokarin su tabbatar ma kowane mai gida ga wanda yake zai saukar kafin lokacin ya zo muna kokarin wannan yawa bayan su kuma wato a kowane lokaci ka san kai bako babban abin da ka fi so ya zamo da ya zaman sa da zai yi ya zanna cikin farin ciki ya zama abin da zai je ya yi kallon ya ga wannan daba yawa ya samu a shirye yake yadda yake zuciyarsa ba zai ɓaci ba don muhimmancinsa ka gani har ka gayyace shi a cikin sha'aninka saboda da haka
hukumar Bauchi tana kokarin wannan, wato ba kuma hukumar Bauchi kadai ba, wato dukkan Bauchi state tana farin ciki da wannan alheri, sai dai mai fatan Allah ya taimake mu gama shi lafiya. Tun daga shi kai kana cikin kwamitin tsafta, kuma yawancin jama'a da dama suna cewa ba kwa tashi tsaftace garin nan sai ko za a yi wani babban bako ko kuma a'a za a yi baki. Ina gaskiyan wannan zance? Yawa, na gode da kamun wannan tambaya. Wato duk wanda ya gaya maka wannan zancen shi za ka fara cewa bai kyauta ma kansa ba. Don menene? Shin kan in mutumin kirki ne gidanka sai an ce ka share? Kofan gidanka sai an ce ka gyara? Wurin zaman da yake kana hira da mutane sai an ce ka gyara? To ai ya nuna cewa duk wanda yake gaya maka mutumin da yake ke taimakon kansa da kansa, ai san ba za ka ji wannan magana a bakinsa ba. Wanda kuwa bai damu da taimakon kansa ba shine za ka ji ya fara wannan su ne 'yan su'ul kalami a cikin duniya, su ko ba a rasa su. Don ko kayi mai kyau ma dama can su za su iya ba sa son kai mai kyan. To saboda haka shine a kowane lokaci su ba za su so su taimaki kansu da kansu ba, sai dai su zanna sai magana da yake zai bata sha'ani. Saboda haka a kowane lokaci Bauchi a cikin kokari mu tsabtace wuri muke, sai dai wato lokacin da yake za ka yi bako, yawa dole ne ka kara himma bisa kayan sha'anin ka yadda za ka samu wato biyan bukatanka. Amma duka irin wannan a kowane gari da ka samu za ka samu bayan da za a yi a ce sai in za ka yi bako ne za ka gyara wuri. Kai kanka ba ka son ka zanna cikin lafiya ne? Yaushe ne masu irin wannan zancen cututtuka nawa ka ji aka ce datti ya kawo shi ya Bauchi? Babu, kullum muna cikin lafiya ne. Don haka nan wato zancen nan ka rabu da shi ba kawai. Wanda ya gaya maka din ka masa gargadi, Allah ya sa ya shiryu, shi ma ya yi kokari yadda ake tsaftar nan ya ci gaba da yi. Abin da muke fata kenan. Kuma yadda wato muka gyara Bauchi a yanzu, muna fatan jama'a su yi kokari wannan ta miƙe, don ba mu bukatan mu kai wani kotu, don ka san wato alkali wanda ya san shari'a, wanda yake iya shari'a shine wanda yake mai ladabta mutane su bi umarni, ba a daure a yi tara shi da iya shari'a ba. To muna fatan mutanen gari su dauki wannan wato hali. To Allah ya sa ban tsaya a nan ba, sai da na hada da shi jami'in tsafta na karamar hukumar wato Alhaji Mahmudu Bakaro, wanda shi ne aka dora mishi alhakin tsaftace garin Bauchi. Na tambaye shi waɗansu irin taimako ne ko haɗin kai suke samu daga mutanen garin Bauchi. Kuma sa'an nan mun samu taimako daga gun masu arziki, sun ba mu tifofi wadatattu wanda suka taimaka wadda kuma akwai 'yan kulob su ma wa'anda yake sun kawo kansu, wadda a takaice wajen kulob kamar guda 21 ne wanda yake sun kawo kansu domin su taimaka a cikin wannan aiki, kuma muna yin wannan aiki da su gaba daya. Yan club da kansu, yan club da mutanen su don su taimaka ba. To lokuta da yawa kukan yi kukan karancin kayan aiki da ma'aikata, amma da zaran za a yi wani babban bako sai mu ga motocin shara ko ina a cikin garin Bauchi. Ko me yasa haka? Yes, motocin shara kan ba sa yankewa dama a koyaushe, amma a samu yawan motoci shine sai kamar an samu wannan hidima. Sabili da shine kamar yadda muka bayani a yanzu haka akwai masu arziki wa'anda suka ba mu taimakon motoci sabili da wa'ana saboda wannan hidima. Kuma kasan ba mai yiwuwa ne su ci gaba da bamu wannan taimako a koyaushe ba, sai dai in kaman an fuskanci wani al'amari. Ko akwai wata matsala ta kwashe shara yanzu da ta sha muku kai? Matsalar da ta sha mana kai na game da kwashe shara shine muna son su ainihin wa'anda muke yin wannan abu domin su jama'a su fahimci cewa su ba mu haɗin kai akan wannan al'amari, domin muddin sun ba mu haɗin kai su ma da su taimaka a game da yadda muke kwashe shara. Domin ko menene misali shine mun kwashe yanzu a inda bai kamata zuba ba, in an jima wani ya koma ya sake zubawa ko to saboda haka ga mun samu haɗin kai mutane ba da a sami irin wannan program, sai inda aka nuna cewa nan ne ya kamata zuba shara kawai za a samu shara.
to sai ga abubuwan sun tafi da ya kamata. To yanzu wace shawara ce ta musamman ko da ce gashi ka ce goyon baya na jama'a kuke nema, amma ainihin wace shawara kake so za ka yi ma ainihin jama'a cewa su ajiye sharansu a cikin gida kafin sai wani bayan wannan biki ko kuma yaya kake nufi? Abin da ya kamata kenan kamar daga ran 16, 17, 18, 19 ya kamata kar a fito da shara sai kamar ran 20 ga wata. Yawa domin ya kamata mu samu haɗin kan jama'a yadda ya kamata jama'a baƙi su zo su tarar da wannan guri yana tsafta yadda ya kamata. Na gode Alhaji Mahmudu Bakar. Na gode. To jama'a kun ji irin shirin da aka yi ta fannin tsafta, muna fata za ku ba su goyon baya. To a halin yanzu yaya sauran shirye-shirye? Na tambayi Alhaji Aminu Adamu ga abin da ya ce. To shirye-shirye sun kasu kamar kashi uku. Akwai shirye-shirye wanda kwamiti na Emirate Council take yi, akwai shirye-shirye wanda shi kansa sarki yake yi, akwai shirye-shirye kuma wanda jama'an gari waɗanda suka yadda za a yi amfani da gidajensu don a sauki baki da suke yi. To shirye-shirye da Emirate Council suke yi shine suna haɗa kayukan yawan gidaje da aka samu saboda saukan baki. To shi kuma sarki da yake dama shine uban gayya, akwai shirye-shiryensa wanda ya shafi liyafa na gargajiya da aka saba yi ma baki. To shi wanda za a sauki bako a gidansa shine nauyi ke kansa na abin da zai ciyar da bako da wurin kwana da ya tabbatar da jin daɗin bako. Wannan kuma ya danganci irin halin da shi mai gida yake da shi. Waɗanne irin baki ne kuke tsammani za su zo wannan biki? To baki suna da yawa. Muna tsammanin sarakuna ba za su gaza 70 ba, sarakunan da muke tsammanin da su zo. Muna tsammanin gwamnoni kamar guda 9, da muna tsammanin tsofaffin gwamnoni na soja da manyan sojoji wanda suke aiki da wanda suka yi ritaya, da manyan shugabannin kamfanoni na gwamnatin tarayya da na jihohi, da dukkan wanda ya taɓa mu'amala da Bauchi tun zamanin mulkin mallaka har zuwa yau, duk an gayyace su. Waɗanne irin shiri ake yi domin a tabbatar da dukkan wanda aka gayyata ya samu masauki? Domin ƙarin haske ga shugaban kwamiti ɗin Alhaji Baban Tanko. To da farko dai shirin da muka yi shi ne mu rubuta takarda ma dukkan mutanen da muke tsammanin suna da gidaje don su a cikin garin Bauchi, don su ba mu gidajensu mu saukar da baki. Yawanci mutane kuma duk wanda muka ba takarda ba mu amsa cewa ya yarda zai saukar mana da baki. Shi na farko ya ba mu gidan ke shi na farko ke mun tabbatar mun samu isassun gidaje wanda su dauki bakin da gayyata kuma yawansu. Bayan mun tabbatar da mun samu gidaje, mun zaga mun ga gidajen kanmu, yawancin gidaje mun zaga wanda muke ganin ya kamata mu gan shi, to mun gani. Bayan mun ga gidaje muka zo muka zauna, abinda muka fara yi shine kasa wannan al'amari ne na gargajiya, sai muka fara duba list na sarakuna wayanda aka gayyata wanda ba sa cikin Bauchi state, sarakunan yanka tun daga kan manya har zuwa ƙanana, wato state nan 9 banda Bauchi na 10 na arewa. To a wancan jihohi mun gayyaci sarakuna 60 tun daga kan sarkin musulmi har zuwa ƙasa, sarakuna 60 wanda ba sa cikin Bauchi state, daga 1 na 2 na 3 har zuwa na 4, duk wanda aka ce ba sarki ba hakimi ba a zo ko jihar arewa na damun gayyace shi. A nan cikin Bauchi state kuma sarakuna 11, saboda haka sarakuna 71 aka gayyata. Duk waɗannan an sama musu gidajen da za su fara su. Duk waɗannan an sama musu gidaje. Bayan an samu gidajen ma mun je mun tabbatar da masaukin kowace sarki mun shiga mun gani, mun ga ya dace sarki ya sauka. Saboda kasan sarakuna in ka gayyaci mutum 1 to zai zo da mutum kamar 10 ko 20.
to duk wanda muka saukar da sarki gidansa mun tabbatar masa shi zai ba da wuraren da za a saukar da sauran mutane mun samu wayannan gidaje a hannun mu. To hakkin waye ya tabbatar da jin daɗin su a lokacin wannan biki wato kuma mun da ya faɗa da abinci sauran abubuwa. Ai shi ne amfanin kwamitin mu hakkin mu ne. Kuma kowa ya zo an kai shi masauki ya kwana ya samu abinci ya ji daɗin wurin kwana komai da komai wanda yake da na masauki yadda ka sani na al'ada da ake yi to wannan hakkin kwamitin mu ne. Mun kuma tabbatar duk wani abubuwa mun tabbatar da su za a yi su. To wani irin abinci ne musamman kwamiti ne ta shirya musu. Da ka a sarakunan nan akwai na ainihin gargajiya kuma akwai kuma wanda suka shafi zamani wato kun shirya musu abinci kowa wanda zai dace mishi da shi. To kwamitin mu dai ba za mu ciyar da kowa abinci ba ba za mu dafa abinci muka gidan kowa ba duk mutumin da muka bashi bako shi zai ciyar da bakon ba kuma za mu bashi ko anini ba kuma ya tabbata cewa ga yadda ake ciyar da sarakuna irin abincinsu daban ne da na yaran kuma za su samu a cikin wuraren da muka samu ma na saukar da bakin na akwai yadda yake akwai kuku da boye bayan abincin gargajiyan wannan mai gidan yana da masu kuku da boye masu dafa abinci irin na zamani saboda haka sai da abincin da sai da sai ke boye. Tun daga shi yanzu ka mana bayanin duk irin bakin da kuke tsammani to ya wani irin shiri kuka yi na karɓar su a nan cikin Bauchi. Farko dai kamar yadda muke zamanin da bakin da su zo ran 18 ga wata ne shine ran Juma'a. To mun sa mana signboard kamar guda 8 wanda za mu kafa daya a hanyar Jos tun baka zo marabar jiyare ba kamar gidan mana na Alhaji za mu kafa signboard a wurin kusa da sabon wajen da kuma taron jama'a a wurin hanyar Das za mu kafa signboard a wurin da kuma taron jama'a a wurin hanyar airport tun daga saukanka daga jirgin sama kafin ka zo marabar gidan dipite za mu kafa signboard a wurin da kuma jama'a za mu je kuma tashin jirgin kasa railway za mu kafa signboard da jama'a a wurin za mu je hanyar Gombe za mu kafa signboard da jama'a za mu je hanyar Maiduguri za mu kafa signboard da jama'a za mu je hanyar Ningi za mu kafa signboard da jama'a baki masu zuwa da yawa za mu zo kowane fada za mu kafa signboard da kuma jama'a wai inda duk nake gaya maka nan da jama'a ne masu motoci zuwa masu babura da kuma babban list wanda ya kunshi sunan kowa da kowa a wannan duk inda na gaya maka za a zai nan da mutum ya zo dai ga dai sunansa an san kuma inda zai je a cikin sunan mutumin ma da sunan mai masaukinsa abinda za mu rubuta a jikin signboard shine da hausa za mu fara sawa da hausa a da turanci za mu sa welcome invited guests stop here we will be convenient to your lodging na turanci kenan bayan mun ga mun sa installation ceremony headline din kenan a sama wanda da duk ya zo ma baka iya hausa ba gashi to in ka iya hausa kuma ga shi za mu rubuta a sama mun sa bikin nadin mai girma sarkin Bauchi mun ja layi da manya-manyan rubutu da kowa zai karanta barka da zuwa babban bako da aka nan za a kai ka masauki to duk wanda ya zo wurin zai tsaya amma ban da sarakuna domin da ba mun je duk mota da ganta da su ta ba ta wuri kasan sarakuna su sun zo ma da suke zuwa saboda a ba su da ko'ina wani ma sarkin Bauchi ne zai je ta je shi wani kuma dan majalisar sarkin Bauchi ne zai je ta je shi saboda haka sun zo sai su shige to abin da ya samu kasa na kowar fada akwai muhimman baki wanda suke zuwa da sarakunan su amma sun riga musu masauki daban misali zama ka kamar da mutum biyu kamar baradin Sokoto da Soki a kamar sarkin Sudan malami to da irin su a ko'ina za a samu a kowane fitar da irin wayannan mutane wanda ba za su sauka tare da sakunan ba amma tare za su zo saboda haka da sun zo sun ga wannan allo za su zo su duba ko kuma za su sa yaran su duba to kaga shi ma na kowar fada yana da muhimmanci saboda haka duk wanda ya zo aka duba sunansa za a ce wani ya dama dan anguwan duk kowane anguwa sun ba mutane ranar aikin sa kai sai a ce wani kai jagorar kai wani masaukin sa turkashi to tun daga shi baki masu yawan gaske ne za su zo
kuma kowane mai masaukin bako shine aka ɗora mishi alhakin ciyar da shi da jin daɗinsa. To yaya za a tabbatar da cewa za a samu isasshen abinci kamar su nama a wannan lokacin ga sarkin Fawan Bauchi? Dan akwai tane-tanen shanu da muke mun tara su wurare da yawa inda muka ɗaɗɗaure su. To kamar su cikin gida, su kasuwan shanu, su kuma gurare duka inda muke aika ana sowa saboda mu samu wadatuwar nama a gari wanda ya shafi shanu ma, su tumaki, raguna, awaki, to duk mu aika su mana da yawa kwarai da gaske. To kamar misali shanu nawa za ku yanka ranar jajiberin wannan biki wato juma'a kina mai zuwa? Shan da damu yanka ai suna da yawa, saboda ainihin kamar misalin shanun da muka yanka ma yanzu kamar jajiberin irin kamar na su karamar sallah a fiye da wani damu yanka don mun yanka 100 sama da 100 a yanzu muka rubuta abin da ya kai saniya 100 ko fiye da haka. To a yanzu ko yadda yake tare wannan jajiberin kuwa na wannan biki, to abin da za mu yanka a za mu yanka saniya abin da ya kai 200 saboda taruwar da aka yi man ɗumbin yawa, saboda mu manta da shanun abin da ya kai saniya wanda ya kai naira 1000 zuwa 2000 dumun saya suna nan kiwatattu wanda da mu yanka lafiyayyu, saboda ainihin ingancin wannan baki da aka tara su mun ji har labarin hana kasashen waje za su da sarakuna na duk Najeriya na manyan baki tsofin gwamnoni na da mun samu labarin da su da kuma ainihin kasashen waje ma da yawa su Ingila su Amerika duk mun ji mutanen an da su taru ana. To saboda muka himmatu akwai shanun da muka daddaure su a gidaje, kasuwan shanu, cikin gidaje, saboda akalla dai 200 nan da faɗa maka sai da abin da ya haura kai ba zai tsaye haka ba Allah. Insha Allah. Bayan shanu ko akwai waɗansu dabbobi da za ku yanka? Bayan shanu da wato da kuka yi tanadin su? Akwai tanadi kamar su raguna, awaki, tumaki, wanda yanka kaji ma akwai wani ya faɗa min zai kaji 100 dai yi irin soyayyen naman na 100 ya ce zai yanka zai soyayyen irin suyan nan wanda ake soya sai da shi na kasuwa ya ce kaji 100 ya tanda wanda zai soya a ran bikin nan wanda ya sayar ne masa munna ko kwarai da gaske 100 ya zo faɗan wallaran nan kwarai. To akwai jama'an da kuka gayyata saboda su zo su taimake ku wannan aiki kamar daga waɗansu garuruwa wanda su za su zo su muku aiki ne misali ko kuma su zo su taya ku murna saboda wannan bikin? Kwarai da gaske da akwai garuruka abin da ya shafi RGA duk na Bauchi nan RGA mun nan da su banda na abin da ya shafi Azare, Misau, Ningi duk mahautan da namu takarda suna zuwa. Mi da arna ja su hankali na garba Allah ma da lagar na kaki in koma kayin sarkin Bauchi Sule. Allah ya ji kan Adamu Sulemanu ga shi da dariya ba shi da kullum kowa duniya kowa na ne dan audu kowani daren juma'a Sule ya ba mu kuriɗi mu je mu kakkasa ai da safe mu yi sha'aninmu Sule ya zama sarki ga turanci Sule ya zama sarki ga larabanci Sule ya zama sarki mai dangaya masile Adamu ya gaje Adamu yoyi Allah ja zamanin bawada bi da arna ya su an kadi na garba Allah da madallam sarauta ya zo ba da sanda ya zo kowa da kowa dai yi kallo tun da kake ciro ma in tambaye ka ba a taɓa yin haka ba ba a taɓa yin haka ba gabar ta zo arewa ta zo ai kudu ma ta zo yamma ta zo a ba da sanda
Sulemanu ya zama sarki mulki na sani da na ja su hankali ba Allah da mama ai da na gode sile sarki ba a ja da sile sarki ba a gardama sile sarki yakan bi da maza a ruwan sanyi ga dariya na gode girman Allah ya bi da Allah ja su hankali na garba maudalla na hawa da yalwa mijin laraba na yar nono matan gidan sarkin bauchi na gode girman Allah ya gudu. kowa ya sani buki irin na gargajiya kamar wannan baya inganta sai da doki da maroka. To wani irin shiri aka yi ta wannan fanni? Malam Umaru mataimakin shugaban kwamitin daba kuma Galadima Bauchi. Za mu hau daba sama da doki 1000 a ranar da za a yi daba. To sai kuma batun maganan hakimai waɗanda za su hau daba. Hakimai dai 21 ne waɗanda za su hau daba. 21 da na waje da na ciki. Na cikin nan su ne kamar garkuwa, dambiram, talba, sarkin barwa, sarkin kasuwa. To su ne cikin gari. Su ne cikin gari. Yau a to na bayan gari kuma Galadima, Madaki, Wambai, sarkin kudu, Dallatu, Katuka, sarkin Bula, sarkin Duguri, Marafa, Saddauna, sai to su kenan na bayan gari. To kamar misali a tsarin daba ne, wato yaya ne tsarin sai ki waye a gaba waye zai bi wani waye zai bi wani? To zan iya dai nuna na gaba dai shine Madaki. Shine akan gaba. To bayan Madaki kuma sai sarkin kudu, sai hakimin lame sarkin kudu, to sai hakimin lere shine dalla badde, to sai sauran hakimai daga karshe sai Galadima, to karshen Galadima sai ajiya, sai daga karshe dai sai Galadima. To a tsarin da aka yi bayan Galadima sai ajiya a wannan tsarin hawan da ba, amma ba tsarin hawan yau da kullum ba kenan. Amma hawan yau da kullum. Hamman yau da kullum kam dama Galadima ne a baya. To an wato shi mai martaba zai yi hawa kuwa. Shi ne. Yau wato bayan sa sai bayan sarkin Bauchi, bayan ni sai sarkin Bauchi ne. Ba ajiya ba sai ajiya ne tukuna. Yawwa. Gashi za a kawo dawaki fiye da 1000. Sa'ilin nan kuma kowane doki akwai mutumin da zai hau. Ba shakka. To waɗannan mutane da dawaki ina ne kuka musu shirin zama da abinci da ruwa da sauransu? Ina ne za su zama? Suna can kofar filin daba. An shirya komai da komai. Ko yau ma motoci 5 sun je sun ɗauko ciyawa daga liman Katago saboda doki. Saboda dawakan? Saboda dawakan da za su duk dawakan a can? Duk dawakan a filin daba za su zauna.
da su masu dawakan kuma an musu runhuna, za a yi musu runhuna manya-manya ko ma an yi. To akwai kuma su bokiti su duk wani kayan abin da ka sani za a yi amfani da shi wajen doki akwai shi. To Hajiya Mama Zabiya, tun da ke ce Zabiyan Sarkin Bauchi, waɗansu irin shirye-shirye ne kike yi game da saukar da baƙi 'yan uwanki maroƙa? Abin da ya sa ka tambaye ni yadda nake so, duk abin da da aiko sai da shiri. Shirin nan da ka tambaye ni dan ko ba ka bayani. Mu dai Zabiyoyi, kasan muna da yara ma a gari, kuma ni ne dubabban su wanda da mu je hawa da su Biba da ita ma ta yi Zabiya. To ina tare da su, yarinya na ne dama can asali Ita Biba ɗin. ita Biba ma. Ma za ta yi hawa. To in sun bata doki ma ko akan shari'a dai wanda suke dangaya maka. To ko su ba su doki ko su ba su doki. To wani muna tare suna gabana na hau da kotsuna. Da Zabiya tana gabana mun hau da kotsuna. Shekara ya sarkin kiɗa tana gabana mun hau kotsuna. Yara na guda biyu, Adamu Badamasi Yariman kiɗa, duk iyalina. Duk wa'innan mutane iyalin? Ina hau akwai wanda za su wuce gabana, ina bin su da doki. Kuma jerin nan da dami ni sarkin kiɗan koto. Ke kanki? Mu ne a doki muna bin su. Da ke da sarkin kiɗan koto? Suna kiɗa ina waka. To bayan haka ba igo da za su zo. To ni na tabbata sarkin ningi ya ba ni ba tun sarautar sarki marokarsa mata. Ya baki? Domin da aka naɗa sarki ya turo su kai su kan sarki su gaishe shi. Sun je sun gaishe shi ba su kuɗi, ya ce musu sai ba da sanda. To lokaci ko ya yi. Amma yanzu kin aika musu da goro? Ban aika musu ba, ni na tabbata da su zo. Yanzu haka ma da wani kayan su ma ɗaki. Wanda kika ajiye musu musamman? Dalilin da ban aika musu da goro ba, su fadan ba su ba mu sanarwa yadda ake yi ba, ku kuka sani su kuka sani. Da sun sani ai kagan an baka goro da haka bayar binni da ƙauye. To amma ni na tabbata da to sha'anin ba iko ni ba mai saukan baɗi mata ba ne, su kaɗai ba ne. Da maza akwai makaɗa na kasan Maradu, su 12 ne a gidan suke na tabbata. Su 12 da maza da mata? Maza zir ke zuwa, makaɗa ne duk an sun zo mulki na ne. To akwai maroka daga Jos da su zo an sun zo mulki na ne. Akwai makaɗa masu garma wanda ka sani duk yake zuwa gari. Babban jami ke na masu kiɗan jami. Madalla da kyau. To an sun zo duk mulki na ne, na gyara ɗakuna daga ga gida na can tun na fi da mutane. Duk wanda Allah ya kawo shi ba shi masauki. Ga gida? Ga gida. Kwanta? Ba shi kuma abin da dai ci. Allah ne ya ɗora mini. Ko a bani ko ba a bani a bani, wannan na yi niyya a mulkin ki. A kullum haka nake. Kullum kina cikin baki? A kullum haka nake. To makaɗa ne na Gombe. To an sauki makaɗan an ce guje wa sai ce mu in ba gidan zabe ba. Bara mu ce zabe uwan mu. An ce da abu na ɗaki ce ko a waje za su kwana. Don haka wajen ma na zuba yashi. Da za su yi yawa. A yau to zafi ne. Mutum ba yake mutum kuma ba yawa mutum. Da mutum ake komai. To bayan haka abin da na shirya na kasafin abin da za su ci
mun saba ne, na saba, na gaya muku tuni a gidanmu ni yar arziki ne, babu abin da ya dame ni. Na ɗauki mai masa su kutun ta rika yin masa. Shi masa mu baki. Da a yi kuma firayin miya a ajiye ɗan gari ya waye, a girka ti cayi a kai ma kowa na ci. Na ba da gero na kunu ma yara na wayewan gari a yi sammako ko da mai bukatan shan kunu ƙasar zamani ko da mai bukatan shan ti. Ga masa, ga ti, ga kunu. Very good. That's right. To haka duk dan haɗa musu. Wannan buki dai babu shakka gagarumi ne, an taba kamarsa. Ya jama'a suke ji a binnin zuciyarsu? To wato yaro dan ƙasa da shekara 30 ko 35 ban yi tsammani ya taba ganin biki irin wannan ba. Marigayi dai shekaransa 28 yana sarauta, to kaga wanda yake da shekara 7 a lokacin ba zai ce maka ya san abin da aka yi ba. Saboda haka mai shekara 35 zuwa ƙasa kusan bai taɓa ganin shiri da biki irin wannan aboci ba. To wanda ya wuce shekara 30 ɗin, in ba dai wanda yake ya wuce shekara 50 ba, ban yi tsammanin shi ma ya taɓa ganin biki irin wannan ba. Don wanda aka yi na marigayi sarki ba za a haɗa shi da wannan ba, don saboda abubuwa sun bambanta, ga arziki mutane ya yi yawa, ga zamani, ga abubuwa sun ƙaru, wadata ya fito to da wannan bambanci. Amma muna tsammanin ka in an gama wannan abu da mu na gari da bakinmu da suka zo da su tabbatar da cewa an daɗe ba a yi biki irin wannan ba aboci kawai ba. The history of this traditional investiture, which marks the appointment of a new emir, dates back to Yakubu I. It was Yakubu who, in the early part of the 19th century, received the flag from Sheikh Usman Danfodio